alaikum. Kafis nake so irin na dan zamanin nan. Kamar guda nawa haka? Guda ɗaya nake so. Oh, wanda nake dan rage ta da shi. Oke bari in duba. Wannan jan. A'a bai mun ba. Bai ma ba. Me kyau nake so. To ni ina sai da kaya mara kyau ne an gaya ma. A'a kan ka dauki wannan bai mun. Wanne? Gashi can. Wannan. A'a. Wannan. A'a. Gashi can. Yau ina sai da abu kana ce mun wannan ina dauko ma in ba sai ka siya ba shi wanda nace ka dauko wallahi sai ka wanda nace ka dauko mai gida ba fa kayan banza da zo ina siyarwa sana'a nake business nake kaga a juna ba komai wallahi wai fa na zo in wuce ne kaga ina ga shago da kaya da in wuce a banza ai wannan shigo a dan taya ka mun mutai kai zo ka mun wulakanci kenan shine nace wurin dan ka wuce ka zo ka mun wulakanci kenan dan Allah dan ko fita